wannan dai shine jirgin da suke kira da Boeing 747, jirgin da yana ɗaya daga cikin jirgin da suka fi kowanne jirgi ɗaukar nauyi kuma da ɗaukar mutane. Babban jirgi ne wanda yake da nauyin tan 424. To in ga duba za ka ga cewa shi at most times tafiyan da yake yana tafiya mai nisa, kuma haka zalika yakan tashi sama. Lokacin da ya tashi sama yakan yi tafiya wajen tafiyar kilomita dubbunai, ko a sama yakan tashi tafiya da ya ƙololuwa har na taku 10,000 mita 13,000 har da dare. Yana tsayi da ya kai daga gabansa zuwa bayansa wajen kafa 200 har da 20, haka zalika fuka-fukin sama haka. In kuka duba shi jirgi ne mai kyan